What are you doing, Naomi? What are you doing? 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 No, como en cámara no te video te fica va. Como en cámara no te video te fica. ¿Ya has cogido la ni? ¿Eh? Ok. Ay, qué. No sé, va. En la red de la hora, la zona, no me quedo en video en que no haga. De la sepa. San Kaishi a. YouTube na aje ina aje shikenan yalla ko ko ba ne an mun fanka abun nan sai kai sacin ku ganshi ni mi ne wanda zan yi ko ba ke wani zai shi ah to ko ji abubuwan da ke ba shi ba aje su can waje to ya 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 an kai ya an kai san ya an kai san daga na haƙi daga na haƙi ta daga na haƙi hmm kaci na buge ta kaci abinci ne na mama zo ko saka mun banna kake yi mun ruwa No sé, va. Sai ya samu akalla minti uku ko biyar an aje. Me dade yana ja mun ba to. Hassan. Ina za ka je? Da gaske sai ki gaji ko? Ana azuwa sata ne. A'a to ku je waje. Ku je waje ko. Kar ku zo ba. Ku ga zo. Sorry. Amman kan gana da kisa ko? Kai ba kana sai da kaya ba kai ba? Ai ni ban jarza. An yi lumshi ko da an ce ba a ruwa ne. Baba kin nan yake. Ta nan yake. Na to ke kace. Bidan ya kai minti hudu. Da aka tada shi ya dan haura ma.